gidan rediyon tarayya filan da sama kan mita 300.5 da ke lamba 3 kan titin Audu Bako Bugun da ke a birnin Kano, inda muke shakatawa da waɗannan waƙoƙi masu faɗakarwa, ilmantarwa game da nishaɗantarwa, domin duk muna yi ne domin ku ga wani saƙo da ke cewa salam, ina yi muku fatan alkhairi, gaisuwa ga jama'ar Ungwaggo musamman iyalinmu. Mun sami wannan saƙo daga Khadijat ɗan Ungwaggo, wato Khadijat kwana biyu kin buya. Ga dai saƙonnin na ta zuwa, wannan saƙon kuma cewa ake salam, fatan alkhairi ga dukkan ma'aikatan wannan gida na Firan rediyo mai albarka. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga mahaifiyata Hajiya Aisha da Alhaji Idris, sai kuma masoyina Abbas, saƙo daga ‘yar Hajiya Kurratu, ‘yar Hajiya Haniwal iya mun ganki. Wannan saƙon kuma cewa yake salam, ina muku fatan alkhairi, sunana Rabi'u Giyaɗe daga kundina, Allah ya ƙara ɗaukaka, amin summa amin. Ga wani saƙo kuma da yake cewa salam, ina muku fatan alkhairi, ina gaida abokina Idi Mesa Fanshekara da Abdulkadir Kirimbo da Malam Gasau da Fido Fanshekara, sabo daga Usaini Baban Lasa Gasau. Wannan saƙon kuma cewa yake marga mun karanta wannan. Ga wani kuma da ke cewa salam, fatan alkhairi gare ka Safwan Suraj Ilyas, gaisuwa ga Abba Mai Arsenal, Mubarak Moba, Dauda DY na Imanin Naibawa, Baballe Kogawa Dorayi, Nasiru Tulman Mai Faci, Maharaz Mai Kabuga, Dini Tela Hada-Hada, Camba Gama Kwanar Takari, sabo daga Abba Rijiyar Lemo.